makeup Ibrahim kenan a lokacin da yake kokarin gabatar da aikace-aikacensa. Ban Allah ko za ka iya gaya mana shekara nawa kake wannan aiki a masana'antar Kannywood? Tun daga alif 2007 ke cikin wannan harkar, amma ban fara ta ba sai da na kai alif na 2010. To shekara nawa kenan tunda kaga alif din nan ba kowa ya san wani alif ba ko? To gaskiya ni ma kaina dai ban lissafa ba, amma dai na san alif na 2010. Akalla aka sa dai ka kai shekara 30 kana hakan. A'a ban kai ba. Ka kai 20? Ban kai ba. To amma kana yi wa kanka fansho daga gratuity? Sai ka san wannan masana'antar ba ta da fansho, ba ta da gratuity. Kai ne kake yi wa kanka fansho daga gratuity? Masu gida na sun mun. Sun maka? To shikenan, ba damuwa. To gashi dai Ibrahim yana ta kokari, wannan babban jarumi ne wanda kuka san shi a masana'antar Kannywood, wanda ya gaji ya ga yau aka yi gwagwarmaya da su, aka yi fama, aka yi ba ta kashi domin a kafa wannan masana'anta mai albarka ta Kannywood. Bayan Allah, a matsayinka na babban jarumi wanda duniya ta san ka, ka ba da gudunmawa, kuma muka tabbatar cewa wannan fina-finai naku na Kannywood suna kokarin wajen promoting na tallata yaren Hausa da kuma kokarin wayar da mutane akan abubuwa da ya shige musu gaba. Ko za ka iya faɗi wani abu? To a cikin yanayin da ake ciki, ba Allah na yayi fushi, ba a san me ya tunzura shi ba, ko kwallon da ake saka masa ne aka tsone masa ido ya ƙi magana. To ba zai magana ba, kallo ma yake. Masu kallo da saurare kun ga kenan akwai abin da yake gaban ba Allah nan ga baki da ma gashi dai, to san dai me zai iya cewa ba. Ba Allah, ka daɗe a masana'antar nan, wace irin faɗi tashi kuka yi, wace irin fahimfashi ma kuka yi? An ce ita Kannywood ɗin an ce ɗauko ta kuka yi ku? A ina ku ɗauko ta, a Germany ko Faransa? Ba Allah, ka gaya mutane ko kuka gina Kannywood ɗin nan, kuma ku ne manya a masana'antar Kannywood ɗin nan. Kana da damuwa nan wato